Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanku da ziyartar channel namu na Darul Furqan TV. Ya kai dan uwa, idan yau shine farkon ziyaranka a wannan channel namu na Darul Furqan TV, to don Allah ka sauka kasan bidiyon, zaka ga kalmar subscribe da jar alamar rubutu, ka danna ta. Bayan ka danna sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ka zabi all. Hakan shi zai baka daman samun shirye-shirye mu a duk sanda muka dora, bangaren magunguna a musulunci, wa'azuzzukan malamai da kuma bayanai da labaru da dumudumin. Sannan don Allah ku danna mana like. Ku danna mana like naku ita ce za ta ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku shirye-shirye mabambanta. Inda aka kama wasu mutum biyu waɗanda suka shahara da ƙwarewa akan bawa ɓarayin daji labari na sirri domin su zo su ta'addanci a cikin gari. Su ma dubunsu ta cika, an kama wani jargaba, gidan wani bawan Allah ya ji kansa da rahama, Alhaji Ibrahim Jargaba. Suka shiga gidansa, abin da ya faru shine, kai ina wannan dauda kake ko dauda bara'u zo. Suka shiga gidan Alhaji Ibrahim, lokacin da Alhaji Ibrahim ya fito ya gane wannan bara'u, ya ce kai bara'u hadda kai, kamar yadda matar Alhaji Ibrahim ta faɗa, domin a gabanta akai. Suka ciro bindiga suka harbi Alhaji Ibrahim, ya mutu, suka kashe shi nan take. Kuma alhamdulillahi rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina da haɗin kan 'yan sintiri na garin ƙaramar hukumar Bakori mun yi nasara, mun kama Bara'u Dauda ɗan shekara 25 wanda yake a gandun Karhi, ƙauyen gandun Karhi, da kuma Idi Alhaji Tinau wanda yake a unguwar Kiri da ke ƙauyen Jargaba da ke Bakori. Mun yi nasara, an samu waɗannan bindigu guda biyu da kuke gani. Wannan bindigogi ne ƙirar AK-47 wanda kuma aka samu yar tazara kaɗan daga gidan Alhaji Ibrahim inda aka kashe shi. Muna kan bincike akan wannan kes domin mu ƙwato yaransa guda biyu wanda ɓarayin nan suka sace suka tafi da su. Wannan bawan Allah da kuke gani, Bara'u Dauda, a binciken da muke yi akwai wani lokaci da shi marigayi ya taɓa siyan gona a hannunsa, wanda shi wannan bawan Allah yake so Alhaji Ibrahim ya mayar masa da wannan gona da ya siya. Wannan jayayya da ke tsakaninsu ita ta sa ya je daji ya gayyato 'yan uwansa suka zo gidan Alhaji Ibrahim, kuma gashi an kashe shi. Muna kan bincike akan wannan kes, ka je ka zauna. Mun yi nasara lokacin da muka kama wani ayarin 'yan damfara waɗanda suka shahara a damfarar mutane, musamman 'yan uwanmu mata da suke a gida. Sun shahara a wurin buga waya, su kira mutum a waya su ce su aljanu ne, sun iya magana aljani, kuma za su yi mana a nan don mu ji yadda suke yin amfani da wannan dama suke damfarar mutane. Sun damfari wata baiwa Allah, Hajiya Jamila, kuma suka karɓi kuɗi wuri na guga wuri har naira 247 a hannunta, wanda ta ringa tura musu. Sun ce ta je bayan gari, ita tana zaune a garin 'yar gamji da ke ƙaramar hukumar ɓata garawa. Su ko su ukun nan dukansu mutane ne waɗanda suke zaune a jihar Kano. Akwai Usman Adamu ɗan shekara 40 ɗan unguwar Tudun Bojuwa, Kurna Asabe, Kano. Akwai Abba Ibrahim ɗan shekara 38 ɗan ƙauyen Bankaura ne a jihar Kano. Abdurra'ub Ilyasu ɗan shekara 39 wanda yake zaune a unguwar Sharifai da ke cikin birnin Kano. Suna hannu ba sa musu, za su yi muku bayani yadda suke amfani da muryar aljanu, suna damfarar bayan Allah waɗanda ba su ji ba su gani ba, suna karɓe musu kuɗi. Rundunar har ila yau ta yi nasara lokacin da ta kai wani sumame saboda wani labarin sirri da ta samu a ƙaramar hukumar Mai Aduwa a ƙauyen Kwangwalam, a wani wuri inda aka ɓoye wasu mutane su 30 waɗanda za a yi safarar su zuwa jamhuriyar Nijar, daga nan a wuce da su Libya, a ɗora su a kan jiragen ruwa, idan sun yi nasara su yi a cikin tarayyar Turai.
waɗannan mutum 30 ga su a hannu, an kamo su ko kuma an ceci ransu ranar 16 ga watan Maris na shekarar nan da muke ciki ta 2021 da misalin karfe 10:30 na dare. Allah ya ba mu nasara muka kai wannan sumaman, kuma waɗannan mutane aka kubutar da su, ga su kamar yadda kuke ganin su a zaune. Akwai Ibrahim Adeboye dan shekara 41, Isa Ibrahim dan shekara 27, da sauransu su 30 ne. Sannan mun yi nasara mun kama wani babban dila wanda ya shahara yana sai da tabar wiwi, kuma an same shi da ID card na boge guda 2 da uniform na camouflage na soja kamar yadda kuke gani. Waɗannan kaya da waɗannan wannan da kuke gani tabar wiwi ce, aka kulle ta aka da sellotape. An samu guda 10 a hannunsa. ID card, fake ID card na PCRC guda 2. Sannan da muke gudanar da bincike ya ce akwai wani wanda yake kawo masa mai suna Hamisu Lawal ɗan shekara 29, shi ma daga ƙauyen Muduru na ƙaramar hukumar Mani, shi ma mun kamo shi gashi suna tare. Har ila yau rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta yi nasarar kwato wata mota da barayi suka sato, wata Honda Academy wacce take ruwan toka mai lamba FST 583CK. Lokacin da 'yan sanda waɗanda suka shahara a yaƙi da sata da garkuwa da mutane suke gudanar da sintiri a cikin birnin Katsina, sun tsaye da wannan mota ta ki tsayawa, suka bi ta a baya daidai nan wajen Haji Camp. Waɗannan ɓarayi suka yadda wannan mota suka ruga suka bata a wurin, kuma da muka gudanar da bincike an sami takardun mota da kuma plate number guda 2 na wasu motoci guda 2, MLF 366AA da wata AL 414 GUS ko Zamfara kenan Gusau. An samu waɗannan plate number guda 2 da takardun mota a ciki. Idan mai wannan mota ya ji, ya zo headquarter 'yan sanda domin ya karɓi motarsa. Zan kai ku nuna muku motar domin a nuna wa masu kallo. Wannan su ne kaɗan daga cikin nasarorin da rundunar 'yan sanda ta samu. Sai case na rep ranar 19 ga watan Maris, an kama wani Abdullahi Bawa ɗan shekara 35 ya yaudari wata yarinya ya shekara 9. Ina Abdullahi? Wannan mutumin ɗan shekara 50, ya yi wa yarinya ya shekara 9 fyaɗe. Ya ce ya fito yana fitsari, yarinya tana leƙa shi, shi yasa ya kirawo ta ya yi mata fyaɗe. ka je ka zauna. Har ila yau ranar 23 ga wata an kama wani mai suna Haruna Ahmadu ɗan shekara 45, shi kuma ya yi wa yarinya ya shekara 11 fyaɗe a Bindawa. Ina yake? Ga shi nan, shi ma ba musu yake ba, ka je ka zauna. Ranar 22 ga wannan wata na Maris, shi ma wani Tanimu Adamu ɗan shekara 30, shi ma ga shi nan an ce ka zo mana. Ya yaudari yarinya tun daga watan Nuwamba na shekarar da ta wuce, yake yaudarar wannan yarinya yana lalata da ita har zuwa yanzu da dubunsa ta cika, ya shekara 13. Akwai yauwa shi ma wannan rana 23 ga watan Maris a cikin garin Katsina a unguwar Filin Polo, wani arma yawo Ibrahim ɗan shekara 30. Taso mana, mai shago ne, mai kake sayawa? To ya ce wata yarinya tana zuwa wurinsa, amma ina so ku hira da shi domin magana ta fi daɗi a bakin mai ita. Abinda zai gaya muku za ku sha mamaki.
Ya sunanka? Har mu yau Ibrahim. Shekara kana? Shekara ta 25. Me kake sayarwa? Kuka da dawa nake saida. Kuka? Da dawa. Nan caki. To wannan yarinya da take zuwa wurinka ya akai? Kai mana bayani. Abinda aka yi nan take zuwa wurina in ta zo talan masara ko gyada haka da hawa tana zuwa wurina. To sai suka yi cabta da wani yaro haka. Sai yake cewa da Allah ga haraba mutane wuri ke da ko wani daɗi baki da shi. To kawai sai take cewa da Allah arma yanzu kamata za a ce ban da daɗi. Na ce to ya za a in san kina daɗi ko baki da shi tun da ke ba matata ba ce. To shi ne take cewa kullum in ta zo sai ta ringa magana kullum in ta zo sai ta yi magana ce dan Allah so take in tabbatar mata da cewa tana da daɗi ko ba ta da shi. To shi ne na ce ki ta hikiman wuri dan Allah ban so yin wannan magana yake ma. Ta zo hakuka take ma don girman Allah in tabbatar mata da cewa tana da daɗi. To ni kuma nan ta ci ƙarfi na Allah ya jarabce ni da wannan abin sai ne na aikata. Haka ke mun gode har wa yawo. Akwai wanda za ku interview? Zo a kai dan shekara 50 din nan kai ba sai ai interview da kai. Shi ma ai you need to hear what he said. Ba da nesa ba. Ya sunanka? Sunana Abdullahi. Zo gaba. Sunana Abdullahi ba. Abdullahi bawa shekara ka dawa? Shekara ta 32. To gashi an ce kayi wa yarinya ai shekara 9 fyaɗe musu magana. Ina jin kamar dai. Wannan yarinya da wannan al'amari ya kasance a kan tsakaninmu da ita a lokacin da abin ya faru na kewaya bayan gida haka ina yin fitsari. To lokacin yarinya ta zo za ta wuce sai ta tsaya tana leƙo ne tana ƙara koma leƙo ne shine sai nake ce mata ta zo da ta zo shine nake ce mata ta cire wandonta sai ta cire wandon nata na yi amfani da ita abin da ya faru kenan. Shekara yarinya nan nawa? Tara. Shekarar ta 9? Tana zuwa 10 ne za ta kai shekara 9 zuwa 10. To mun gode. Aha, aljanu ku zo. You need to interview aljanu. Dawa wana. Kai malam. Ka tsaya ka kalle su. Babban aljanin ya magana sai Zo nan. Ka tsana. Ya sunanka? Ka buɗe Ka buɗe baki. Usman wa? Adam. Eh? Adam. Adam, a wace unguwa kake? Kurna. Kurna. Ta ina? Kano. Kano. To gashi an ce kun damfari wata hajiya ko? Kun karɓar mata kuɗi nawa? 200 da nawa da 47. To ya kuka karɓi wannan kuɗi a hannunta? Ya ake yin hikimar? Dan yo gaba. Ya ake hikimar? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yawwa musulma. Wani muke so mu taimake ki da niyyar Allah ya miki alkhairi da sai cika da imani kuma dukkanin rayuwarki Allah ya miki albarka Allah kuma sai gama duniya lafiya da iri da iyalanki kuma iyayenki su da su Allah ya jikan sun suna raye Allah ya cika kirbar su lafiya saboda ki samu da su goro guda uku ki sadakar su kuma bukatun ki na alkhairi Allah zai biya miki wata kadin da kai insha Allah ce to shikenan na sai sai aka yi kuma to ta hin nake nan tace nace to lalle ne tayi nace to abokin himma nake hima masana nace hima ya sa wani abu ya sa albarka to zo kai ma yi mana yanda kai mata kai ma mu ji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
ya gida ya jama'a. Allah ya sutura, Allah ya rufe asiri. To baiwa Allah ya taimake ki. Mu rufane ne za mu ɗauki zakar dukiya mu baki domin ki gina masallatai, ki gina makarantu, ki taimaki 'yan uwanki. Abinda aka yi kenan. Ka daɗe kana yin wannan? A'a. nawa kuka karba a hannunta? 247. Ta yaya aka yi aka karbi kuɗin? Account. Account aka sa 97 ba. 150 kuma fa Ajiye aka ɗauka. a ina Ta ajiye aka ɗauka. a ina kuka ce ta aje? A wajen garinsu. A wurin garinsu. Na mamanta su. To ku a garin kuke? A'a. To ya aka kuka san garinsu? Ita za a tambaya ta waya cikin hikima za ta faɗi. To ya aka yi ha kuka samu lambar ta? Haɗa lamba ake shi wancan shi ya kira wata. Waye? Da ita shi wannan aram. Shi ya haɗa lambar? Shi dai kira ta a wayar shi na gaishe da ita yana magana da ita. Da ta yi muku kwatance shine kuka taho tun daga Kano kuka zo ɓata garawa? Kuka zo kuka ɗau kuɗin? Ta, mun gode. I have not finished with these people because my guy is not here with my phone. Ya gudu masallaci. Shi malami ne. Mu ba ma yin sallah shi kadai yake sallah. Which one? Na? 247. Sunanka? Sauki hannunka ƙasa. Bara'u? Bara'uwa? Bara'uwa ya sunan? Bara'u Dauda. Ɗanye gaba. A ina kake yawa? Gandun kalbi kuma malumfashi. To me haɗa ka da marigayi? Alhaji ba abin da ya haɗa ni da alhaji cinikin gona muka yi bara. Muka yi cinikin gona ya ce in Allah ya yarda idan na samu kuɗi zai fasa min da gona. Da lokaci ya kuma na samu kuɗi muna kan wannan cinikin ya zai fasa min da gona kuma wannan ya faru da shi aka ce ni kuma domin An ce kun samu tangarɗa akan maganar cinikin. domin Allah ba wani tanga. To gashi an ce da aka je kashe shi ya ganka kuma har ya faɗi sunanka. Wannan kuma sai dai mutane su faɗa mu haka amma tsakanin har ga Allah Allah yana gani hukuncin da za a yi sai dai ba sa hannuna a cikin kashe Alhaji Ibrahim ko wata masaniya ba ni ciki Zuwa su gidan fa. ba ni ciki ba ni da masaniya da wanda Shikenan mun gode, je ka zauna. abin da na sani kenan. Ku zo kai. Har da kai an durin uwa. Ya sunanka? Hassan wa? Hassan Magu. Shekara kana? 20. To me ya faru? Kai a ina kake da zama? Karamar hukumar Gangara. Kankara zango ko? To yanzu a ina kuma kuke da zama? To ni dai a nan nake da zama. Ina za ku je aka kama ku? Inda za mu? To shemi din kai. Amma shi wannan shi ya san inda za mu. To ya aka yi? Shi ya san inda za mu, shi wancan shi ya kira shi. Shi ana she mai dogo. Wanda ya sani ne. To da aka kira shi, sai ya kira ni shi in zo ya rika ni za mu unguwa, zai je unguwa. Bai da nisa. To na ce mai ina unguwa ina za mu unguwa ya ce bai da nisa. Ina ni ba ma da kuɗin da na bi shi, duk shi ya biya mamu da kuɗin mota da kuɗin mashin, duk shi ya biya mamu. An ce a wata daba kuke? Dabar waye? Bazan fare. Bazan fare. Shi bazan fare me aikin shi? Aikin shi? To aikin shi dai irin sata dai yake. To ku yanzu satan nan sau nawa aka je da ku? To ni tsakani na har ga Allah na san dai an je an koro shanu da ni. Amma da aka koro shanu ni aka ban ni ga babura. Sai aka ban karfe. Me karfe?
irin wannan. Irin AK-47? To. Aka ban ba. Aka baka? In tsare baburan ba. To da aka ban na tsare baburan da aka koro. Sai aka ban lada tsarewa, sai aka ban lada abun nan dan kolo. Aka hidda man guda biyu. Guda biyu? Aka bani ba. To da aka bani guda biyu din. To yanzu kan hanya din nan komawa za ku yi can? A ina shan? A shan da aka kama mu? A'a, ina za ku koma? Can dabar za ku koma aiko da kai da shi aka kama ku. Ni da shi? Ina za ku je? Ai ka gaya mun ka ce za ku je mutu. Ai kana ji daga nan ne da muka tafi sai ya kira ni ya ce raka shi unguwa sai na ce to unguwa har ina ya ce man bai da nisa ni hai na bi shi ina ban ma da kudin mota duk shi ya dauki nauyi ya biya mamu to muna zuwa aka kai mu mada daga mada ya samu man motan gusau da aka yi mu gusau da gusau ya samu motar sheme to da ya samu motar sheme daga nan aka ajiye mu na. Me kuka je gusau? Ai tashan muka hita. Daga ina? Daga nan zango? Daga nan zango. Kuka fita kuka shiga can. To me kuka je yi? Da muka hita daga shan. Me kuka je yi? A shan ni? To yalla abu ni tsakani na har ga Allah ka gani ni an ce kashe za a faɗi gaskiya to ni tsakanin haka Allah ko da za mu sha ni wallahi ba taba sanin wannan mutumin ba taba ganin shi ba inda shi ya san shi shi ya kira shi shan da aka kama mu to da aka kama mu a'a ai kun je wani aiki ai an gama aikin kuna kan hanya za ku dawo gida aka kama ku ai kun je aiki gusau so nake kai musu bayanin aikin da kuka je kuka yi a gusau. Ban ma musu ranka daɗe. Daga nan din ai muka tafi shan din zamu. Shi wancan ne ya kira shi. To da aka kira shi. Ka ce ya biya muku kuɗin mota. Kun je ina? Mada. Kun je Mada. Daga Mada kuka je ina? Gusau. Kuka je Gusau. To yanzu kuma kun dawo kan hanya. Aka kama ku a mararrabar Sheme. A shan dai muka yi. O can kuka yi? Inda ya kira shi ba. To ya aka kama ku a area Dandime? Ai ta shan muka yi ta. A mutumin da yake a Gusau ya za a kama shi a Dandime? Kana jiran kai daɗe. Ina jin ka. Daga nan muka hita. Daga nan zongo. Da muka samu mashin. Sai aka kai mu mutu. Da aka kai mu. Zagaye kuka yi? Zagaye muka yi. Da aka kai mu shan ɗin. Da aka kai mu Mada. To yanzu ina karafunan ku? To ni dai tsakani na har ga Allah kaga tun bara da ya kai ni wurin wannan duk dai tare suke da shi da wancan. To shi yaushe ya dawo? A ba dawo waye ba gaskiya yana can kai ci gaje ka same shi? A'a shi ya zo ya biya min a ranar da zai tafi ni kana ji tun bara ya kai ni to da ya kai ni tun bara ko da aka je gaskiya ni naga duk abu ma aikin banza ne sai da aka je za a koro shanu da aka koro shanu nan ne aka bar karhe na tsare babura to da aka koro babura iwa shanu da aka dawo aka ban guda da tsare babura aka hidda guda da kuma aka ban dan matsayin zaman dan kolo to da aka bani su da na tashi ma ta hiya gida na ga aiki ba za haina aka sai da man guda daya nawa ka sayar ba aka baka karhe aka ce ka tsara babura ka iya karhe a'a tsakanin har ga Allah ban iya halin shi ba ni dai an ban na rike to me ya jawo aka kama ku a ina ba ga kunan ba a wajen yan sanda wai da aka kama mu shaɗin inda wani yake aka kira wani ne ina zuwa ko wani Allah ramma yasa da takalma wanda ya sato kayan kasuwan yasa Allah ramma mai almajirai fa ka hada hadda shi yasa munafikin Allah fa Allah Aha. Babban cibiyar magani a Afirka mai suna Kashful Ali wanda ke garin Maiduguri suna tallata muku ingantaccen maganinsu na matsalolin mazakuta tare da matsalar sanyi. Maganinsu yana magance matsaloli kamar haka.
yana ƙara ƙarfin mazaƙuta, yana hana saurin kawowa, sannan yana ƙara girman mazaƙuta, yana wanke dattin ciki, yana magance matsalar sanyi kowane iri, infection ko gonorrhea kowace irin sanyi, sannan kuma yana tayar da jijiyoyin azzakari da suka mutu, sannan yana maganin matsalar sanyi mai fitar da farin ruwa a gaba ko jin zafi yayin saduwa ko kuraje a gaba, sannan yana magance matsalar wanda yake istimna'i, wasa da gabansa yana fitar da maniyi har ya kawo masa matsalar mutuwan gaba ko rashin karfin gaba ko saurin kawowa. Ina mai tabbatar muku da cewa wannan magunguna suna da matukan karfi a jiki, suna aiki, duk wanda ya karba dole zai tallata wa wasu insha Allah. Domin wannan cibiyar za su haɗa maka magunguna ne har kala 4, akwai na shafawa, akwai na sha da shayi, sannan za su baka na matsalar sanyi tare da na matsalar basa. A kowane gari, a kowace ƙasa kuke, za su iya tura muku magani har zuwa tashin garinku, sannan ku zo ku ka. Duk mai buƙatar ya mallaki wannan ingantaccen maganin to za ku iya ɗaukan namba na sama ɗin nan ku kira, ko kuma ku ɗauki namban ƙasar nan ku yi magana ta WhatsApp. Insha Allahu za ku same su a ko ina kuke.